bayin kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda wani daga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba, kin ga cikin duniyar mu dai rayuwar mu da ke mu hada shi, kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zakirin sowa ne san ba shi, cikin ganna zagar ne mun ki jiki ya daɗe, ki nazari kan abin da na san babu jayayya. Aikin san na sanki ga wata yar magana, in kika je ki gida ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yayi mini hauta. Doke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa na san zan ta soyayya. Dan Allah ki kula ni, dan na gaza ki hazani, sore ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na, to aiki sai na so kuma ina so. To babu zibi ba da bara da na gan ki nake buri, ki zamto uwar yara a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na saki kula da badan Allah, dan Allah. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada mini so kare